shekaran jiya ka tare ni. Haku. Yau ka tare ni. To bari amma magana ta ƙarhe. An kanka babban bango in haɗa ka da babban bango. In dai ka ƙaunaci uwarka, ka ƙaunaci ubanka, kuma ka ƙaunaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To dan Allah duk lokacin da ka na fito aiki kar ka ƙara tare ni dan Allah. Dan na riga na auna duk lokacin da ka tare ni Qur'ani bani da sa'a. Na gaya ma ni ka'ida ta ce ni babur ɗina ni bani ɗaukar maza he mata. Yawa dan Allah shi yasa na kafa babur ɗina in gaya ma dan Allah dan Annabi dan girman Allah kar ka sake tare ni ka dauke ka. Ka kwantar da hankalinka. Yawa. Ka dan uwarka in ka je gaba. Dan jaraba duk lokacin da tare ni billahi lazi ba ta nake kirki nake ba. Yawa. Nawa zan baka? Yawa to. Iya? Nawa zan baka? Ina. Ai mu kaida mu ne kuna da rauni kamar yadda muke da rauni in muka matsu. Kawai dai abin da ya kamata ki bani ki samun lambar wayar ki amma magana kuɗi ki bai kawai. Okay, bari in karanta maka 080. To. Yawa, wannan suna zan sa? Samun yana kira na dai da zankaɗa tsiya? Kin ci sunan. Kin ci sunan zankaɗa tsiya. Bari an yi filahin. Okay, na gani gashi. Yau ta higo? Wani suna zan sama? Ki samun Allah baba dan a cabar ku. Dan a cabar ku. Ai ni wannan mahin. Allah ya ga zuciyata duk sati he mun kusan rigima. Kuma duk akan ku ne. Sarki. Ba komai. In zan fita an jima zan kira. To ki kira ni ba komai. Ko ina bacci. Kika kira ni Qur'ani he na fito. Dan Allah. Wallahi Allah na gode zan kaddadiya. To shikenan. Na gode zan kaddadiya. Na gode zan kaddadiya. Bara kuma ni sauri in ƙara sajan mai wake da shinkafa. Zan kaddadiya. Zan kaɗaɗiya. Ya zan gina wani a sanda za ku ji ni, maza da mata a sanni sai ku bi ni. Idan na wuce to ba ni so ku bar ni, da ban aje ba wa za ya ce na zo da yi musaya. Ya gari Hajiya? Lafiya kalau kai. Ya unguwar taku? Lafiya lau. Ai unguwar taku sai kun canza taku. Ko? Ni inda unguwar take burge ni. Akwai masu ganewa. Kwan Allah anan kike ke ma. Ina daki? Unguwa uku. Unguwa uku? Mu je. Na kuɗin malam. Na ba jira Allah. A karki da mai. A ka faɗa nawa ne? Ni a banna tuniki da irin ku kawai mu je. Mu je. Sai mun waya kai. Ya ba matsala sai dan kira ki. To ba matsala. Kai. Sauka da Allah. Ya kuma sauka? Sauka. Sauka dan Allah. Sauka dan Allah. Sauka da dan Allah. Ko in jama shi. An ka saukan kana wa uwarka ka sauka. Ka sauka dan Allah. Na sauka. Bayar Allah ba ke zaki tafi ba? Ba ni ba. To da Allah a nemi wani. Malam biya ka fa zan yi. Ni ai kaida ta ce har ga Allah ban fiye daukar maza a babur dina ban ba mata ba.